Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da cikin shirye-shirye namu ne da kullum a wannan channel mai albarka mai suna mai fasaha TV. Kamar yadda kuka sani dai muna kawo muku kayayyaki na kan fasaha ne kamar yadda kuka gani suna wannan channel mai albarka. So yau ma mun kawo muku wata fasaha ce akan wani application mai abun mamaki wanda yafi kowane application a yanzu abun mamaki ne. So shi don application ba wani application bane illa Pictoris, gashi nan mun rubuta muku sun shi Pictoris gashi na rubuce. So shi wannan application amfani shi na daya, za ka ɗauki hoton bishiya ne ko wancan maka da ganye haka na bishiya. So in ka ɗauki wannan hoton za ka je ni ka sashi a cikin application ko kuma ka ɗauke shi ta cikin wani application ne. Idan ka ɗauke shi zai nuna maka sunan bishiyan na turanci, biological name na shi zai nuna maka, zai nuna maka kuma shekarar da bishiya ya fara zuwa a duniya, lokacin da fara halittar bishiyan. So zai kuma nuna maka magungunan da yake yi, zai kuma nuna maka cututtukan da yake kawowa. Advantage duk zai iya kawo. So Allah yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel mai albarka, za mu so ka danna mana kalmar da ta subscribe a ƙasa, sannan ka danna mana like idan wannan shirin namu ya burge ka. So dan Allah mun gode da kallon wannan channel mai albarka, a danna subscribe, kar a manta da kalmar da subscribe, da shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sabbin videos. So da Allah mu shiga cikin shirin ku gani. So da farko dai zaka zo ka shiga cikin Pictoris naka. Bayan ka je kana Pictoris naka gashi nan, zaka je ka shiga, so zaka danna kan identify. Bayan ka danna kan identify zaka danna kan, in kana da hoton bishiya cikin wani ka ko itacen ko wannan, zaka danna kan fara sunuwa na so ka dauke shi a lokacin da ka shiga kawai ka danna wannan blue light green din, sai ka danna shi ka dauki hoton dan ganya. So mun muna da shi a cikin nan ba mu sai mu dauko shi. So muka shiga cikin photos namu, ga wannan kun ga darbejiya nan go. So tun daga darbejiyar mu nan sai mu danna mata wannan haka, gashi na ce one moment please identify. So gashi nan name tree, gashi nan Azadrika indica, a botanical name nashi Azadrika indica, sai kuma Indian lilac ake ce mai, duka sunayen shi ne. So gashi nan people of 10 acts, gashi nan duk wani abubuwa amfanin shi, ga description na bayanan shi, characteristics na shi nan duk gashi nan, ga dukkan scientific classification na shi, amfani shi a science, gashi nan condition requirement na shi, lokacin da yake da amfani, yanayin sunlight da yake dauka. So wannan talla suke yi. So gashi nan duk wani abu, gashi nan care guide, water average water ne, water requirely but do not let water accumulate. Gashi nan fertilization every 2 to 3 months during the growing season and fertilization before winter. Gashi nan trim decision waiting and the overground branches, duk gashi nan abubuwa. Gashi nan noma, gashi nan ma noma shi a hoto. Gashi nan sai ka zaɓi hoton na suka yi downloading nashi. Bayan ka yi wannan amfani da shi, gashi nan sai ka downloading nashi kenan hoton ka ya sai kuma ka zama ƙwararre. So wannan shi cikakken bayani akwai wani application mai abin mamaki, gashi nan dai kowa ya gani kuma ya tabbatar abin da muka faɗa muku gashi nan ya faru. Wannan hoton na ɗauka ɗazu ne na suna bidiyon akan shi. So gashi nan mun ga dai wannan yadda yake. So mun gode da shigon mu cikin wannan channel mai albarka. So dan Allah yau ne farkon shigon mu cikin wannan channel mai albarka, za mu so ga na mai kalmar ta subscribe da ke ƙasa. So mun gode.